A duniya, oh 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 duniya, wannan kiɗan duniya ne, wannan waƙar duniya ce. Daɗina da duniya ɗauka take tana yin ajiya. Daɗina da duniya hawa take tana gangarowa. Daɗina da duniya mai nazari shi take waƙaiwa. Sannan kuma duniya in ta so ka sai a yi ta maka gayya. Sannan kuma duniya mai tausayi take tausayawa. Duniya za ta tausaya maka in har ka tausaya makanka. Duniya na gane cewa mai kwaɗayi take ingizawa. Daɗina da duniya mai haƙuri shi take ɗagawa. Ladabi a duniya shi duniya take kambamarwa. Mai girman kai ka shiga uku kai duniya ta yo kangararwa. Munafiki a hirkai canka kai duniya ta yo wantsalarwa. Azalimi mai yaudari sai ka tuna da ranar macewa. Mushriki makiri kai ma tuna da ranar gushewa. Mahassadi komai adawa daure kai ya gyaran tunani. Inda da ni ne kar kai adawa da wata rana ai ba ka bani. Ina tuno da wannan al'amari sai in ji yana zamani. Kana ta korin kudi da gata haka yasa kake fallasa ni. Komai kace da ni babu komai, ban iya komai dan ban da komai. Amma fa Allah yana da komai, shi na roƙa yayi mini komai, kuma Allah ya mini maimai. Birayuwa sanu kan kiyaye, ni bana da baki iyaye. Na rike Allah dare da rana sannan ga addu'ar iyaye. Lallai ko ba wanda zai ga bayana muddin ina a raye. Ka daina duban wani da wance, kai dai ka daure ka gyara gobe. Ai babu lada in kai sallah dan wani ni dan Allah nike. Albarka ta mahaifiyata ta fi da kowa gare ni duba. Komai za ka ce je ka furta ba za ka canja nufi na rabba. Daɗina da duniya komai ya zo yana yin wucewa. Zace na ku duba kan ne Sadiq dan mama na sani wannan waƙar taken nasara ne, amma waƙar duniya ce. Al'umma ta yankin arewa waƙar gare kunai sallamarwa. Wannan waƙar wasiƙa ce ga al'ummar duka duniya ne. Kowa bata tsallake ba ƙauye har ma cikin birane. Kowane gida za ta amfana sai idan gidan ba mutane. Wannan wasiƙa ce na yo miƙa ta kuma wajibin ne, kuma wannan waƙar duniya ce. Daɗina da duniya mai hanzari shi take tsayarwa. Sannan kuma duniya mai son bajinta take ƙurewa. Sannan ita duniya mai son gani shi take rufewa. Daɗina da duniya mara sauri shi take ta kaiwa. Idanina da duniya duka wanda ta so tana ingizawa. Sannan mai juriya gane ma halat a kullum tana kwabe shi. Daɗina da duniya ko dan iska tana laddabarwa. Kai canka babban maƙiyin abun faharina. Mahamudu abban su Zara shi na rike ya daga tutiya. Ni na lura da duniya har mai ilimi tana kangararwa. Shi jahili sai dai amar jaje dan yana matakin kurewa. Sannan na gane duniya mai haske take son dushewa. Ni Sadiq dan mama gare ku sakona na yau wallabuwa. Manya da yara mata da maza gun kowa yayo isowa. Ko da babu rayuwata wani zai je yayo tunawa. Mu da sauri a rayuwa hakuri sai mu yo daɗawa. In muka duba a rayuwa mutuwa diba take ko a yaushe. Ai duniya ba gida bace
sannan ba matabbata bace. Ai rayuwa ba ta da tabbas, mutuwa ita ke da tilas. Ko ka shuka alkhairi ko ka yi nufin shari, ko ka guje wa zalunci ko ka mazo ga ha'inci, tuna wata rana ka zama gawa. Mu koma akan duniya har lahirar mu ba ma tunowa.